yi. Ba ma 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 yi. Ai zan boye abin da. Ai ko zan sa na san yadda zan yi ka gane? Ba ma yi. Ba ma yi. Mutanen nan sun sa jama'a a masifa wallahi. Na Raju. Zuwan Buhari Zariya kenan. Wato zuwan Buhari Zariya kenan aka gudanar da wannan abu na ba ma yi. Mutanen nan sun sa jama'a cikin masifa da bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mu dace. Mutane na cikin masifa. Bayan da aka kona shegiya. Wato yanzu kusan Buhari ne take ci da wuta haka. Kai. Kusan Buhari ne take ci da wuta haka. Kai yanzu Allah zai kawo mu wannan lokacin a Najeriya. Yanzu Allah zai kawo mu wannan lokacin a Najeriya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai bude mu Buhari in gani. Mu dai ayar rufa'i mu dauke shi. Yawwa. Mama